Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe. Sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a koda yaushe da za mu dora. Mun gode. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmid din. Ya kana gudu ya kana stan jira sura na sta ki masra la jina tare gairu na du bare wa rabba alina amin allahumma salli ala ayni zatikal ladhi tafara mi wajhi wa ala ali hakka qadarihi wa lam kidare al azim shahani da malami da sharifai barkan mu da wannan lokaci insha Allah ta'ala ya kuma ga mu dauke da maganin wato sirri na mallaka ne shi ma mai karfi mallakan abokan kasuwanci ko kuma mutanen da ake mu'amala da su ko kuma abokan aiki ko kuma mallakan miji ko mata da dai sauransu insha Allah kuma mujarabi ne a lalle kuwa idan a kasuwanci ne to zaka samu turaren bukuru ihsan lalle turaren bukuru ihsan sai ka samu shekara tsaye wani ciyawa ne ana ce mai shekara tsaye sannan ka samu wato sumar kasuwa na san wasu san sumar kasuwa ya kada su duka uku da wannan turare ka rada kasu sannan za ka rubuta yasin kafa uku wake wake yasin kafa uku wake wake sai ka zuba a cikin wayannan hayakin su shanye yawa kullum zaka dinga turara wajen sana'anka da wannan hayaki to bismillah ta'ala duk wanda yazo wurin sana'an nan ya sai abu ko ya sai kayayyakinka ko yazo ya ji wannan kanshi to ka kama shi kenan kullum yazo sai inda irin kayanka ne to gunka zai zo kuma kullum an dinga samun bakin kasuwa suna zuwa iri-iri daban-daban kuma ana karuwa da su ana samun alkhairi ana amfana idan kuma mata mace za a mallaka to kawai za a samu wani yanki na je na kayanta ne ko zaninta haka ko zaninta ko kuma in ko zaninta ko skirt nata haka sai a yanka kadan ainihin yayyanka shi a hada da turaren sai a dinga turarawa ɗakin ana ambatan suranta musamman in ta yi yaji ana so ta dawo lalle bismillah ta'ala ko zaninta duka za a iya yanka to lalle yana yi sosai insha Allah idan mace ne za ta mallaki miji to za su samu rigan shi ko singlet nashi ta yanka ta haɗa da turaren tana turarawa tana ambatan sunan shi to lalle ana mallaka sosai bismillah ta'ala to yan wakar aiwa sa da wannan sirri na shi turaren domin yana yi sosai lalle kuwa to anan za mu dakata alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmid din ya kana gudu ya kana stan jira sura na sta ki ma sura la jina ta lain gura bare wa rabba alina allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatil wa qul qala katun wa sabakan surah al-gibilaki wa ladi la sirati kal mustaqima wa ala alihi wa sahbihi wa qidari lazim subhanar rabbika rabbil izzati amma yasifun assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walhamdulillahi rabbil alamin.